akwai wa'insu abubuwa da zan yi dan tsokaci akai, akwai wa'insu abubuwa da zan yi tsokaci akai, amma zan fara danna su. Wa'insu abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine bidiyon wannan yaron pro. Gashi nan wannan bidiyon kun gan shi shine wannan. Tsaya mu ji. Iyayen manzo Allah, iyayen annabi Muhammadu, itikadin mu sun fi dukkan annabawa, saboda su iyayen annabawa ne. Wannan shine itikadin, ba wani koyo ya kai. Dukkan sun fi dukkan annabawa duka iyayen annabi Muhammadu. To kaga kana magana da baya sai kai kuma ka hararo yanzu ya rage maka sai ka fara tunanin ya muke ganin girman su. Na hudu, iyalan gidan manzon Allah, ala baitin nabi, jibtum wa tabal maduni fikum wa dabar risau, ana hassanu madhikum fa iza nutu alaikum. Sai ƙara maimaitawa. Iyayen manzon Allah, iyayen annabi Muhammadu, itikadin mu sun fi dukkan annabawa, saboda su iyayen annabawa ne. Wannan shine itikadin, ba wani koyo ya kai. Ba wannan abin kun ji abin da ya ce. Abu na ɗaya, iyayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fi dukkanin annabawa kakaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka zaci aya zai janyo ko hadisi saboda su iyayen annabawa ne. Kaga a wannan haukan nasa, a wannan jahilcin nasa, wato iyayen manzon Allah din ma sun fi manzon Allah din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda kiyasin da ya ajiye shine saboda su iyayen annabawa ne. Kamar yanzu inda za a tambaye shi a ce da kai da Allah ya kyauta. Tsayin dan canja kada su ce saboda kaga har yanzu ba su kama ni ina zagi ba. Har yanzu ba su kama ni ina zagi ba. Tsayin canja. In za a ce da shi da babansa wa yafi, zai ce babansa ne, fitin da mizanin da yake bayarwa na hauka na jahilci shine saboda iyayen annabawa ne. Iyayen mutum kuma ai sun fi mutum, kenan yanzu iyayen manzon Allah ma sun ma fi manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga nan akwai raina annabawan Allah anan, kuma akwai raina annabi Muhammad a cikin wannan magana ta jahilci da hauka. Kamar yadda nace in za a tambaye shi a ce da kai da babanka waye yafi, in dai dan halali ne zai ce babansa ne yafi. To kiyasin da yasa kenan, in dai dan halal ne zai ce babansa yafi shi, saboda ai babansa ubansa ne. To kiyasin da yasa kenan kan iyayen manzon Allah duk sun fi dukkanin annabawa. Manzon Allah din yana daga cikin annabawa din. Kuma kamar yadda ka sa a kiyasi a tunani, in an ce kai da babanka waye fi wani, dole zaka ce babanka ne. To wannan hauka kenan da raina annabawa na farko. Tsaya mu je kuma na biyu. Allah ma ya so ya cire takalmin. Allah ya ce shigo da takalman ka da fadar da mai fadar duk kayan ka ne Muhammadu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan gyara zama. Dan Allah ma ya so ya cire takalmin. Allah ya ce shigo da takalman ka da fadar da mai fadar duk kayan ka ne Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai fadar shine Allah. Wato Allah zaka duba ka ce kayan Annabi Muhammadu ne Allah. Allah ne kayan Annabi Muhammadu. To kaga anan duk mai hankali in dai ba da kiki ba, to Allah ya fi manzon Allah. Allah ya fi manzon Allah. Tunda ai da Hausa yayi,
idan aka ce da wane ai duk kayanka ne, kamar yanda manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallama game da mahaifi, yace anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika, saboda babanka shike gaba da kai, yace da kai da dukiyarka duk kayan mahaifinka ne. Haka manzon Allah yace anta wa maluka li abika, saboda babanka sama yake da kai, gaba yake da kai. Shi ma wannan jahilin yace ai da mai fadar da fadar duk kayan annabi. Fadar Allah ce, mai fadar shine kuma Allah, kayan manzon Allah ne Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wayannan mutanen kaga yanzu ya sauko da darajar Allah, kaga yanzu ya rage wa Allah matsayi, kaga yanzu ya kaskantar da Allah, wai da nufin yana so ya ɗaukaka manzon Allah. Ko kai yanzu aka ce da kai da abin da ka mallaka duk kayan wane ne, to wanan nan ya fi ka matsayi kenan, wanan nan gaba yake da kai kenan. Amma ka duba kalmar, baka duba girman Allah ba, baka yi tunanin kalmar da zaka faɗi ba, saboda kun kwankwaɗi bid'a, kun yi nisa da tauhidin Allah, kun yi nisa da karatu, kun yi nisa da addinin Allah, kun yi nisa da shari'ar Allah, kun ɗauki waɗansu abubuwa sun cika muku wannan kwakwale. Kana kaskantar da Allah, kana ƙasa da Allah, kana rage wa Allah daraja, wai ka zo ka ɗaukaka annabi Muhammadu. Wallahi da annabi Muhammadu yana nan, irin ku zai fara yaƙa kafin ya yaƙi kafirai. Wallahi da annabi Muhammadu yana nan, irin ku zai fara magani, dan manzon Allah ya zo tabbatar da ƙimar Allah ne, ya zo tabbatar da darajar Allah ne, ya zo tabbatar da matsayin Allah ne. Shi yasa kakan taɓa shi, shi bashi damuwa, amma in ka taɓa Allah yanzu zaka ga fushin manzon Allah. In ka ɗau haƙƙin Allah ka bashi ko ka daidaita shi da Allah, yanzu zaka ga fushin annabi Muhammadu, saboda yana kishin Allah, saboda ya san Allah Allah ne, ya san Allah sama yake da kowa. Amma kai ka zo a haka sai ka ce kai ne masoyin annabi Muhammadu, kana rushe abin da annabi Muhammadu yake tabbatarwa, kana kaskantar da Allah, kana ragewa Allah daraja, kana ragewa Allah matsayi, saboda kai jahili ne. Ka zo wai yaban manzon Allah kace da fadar da mai fadar shine Allah, duk kayan manzon Allah ne ko? Duk bahaushe, duk mai hankali, in aka ce da kai da wani duk kayan wani ne, to wani nan sama yake da wani. Shi yasa fa wayannan mutanen tantiran jahilai ne fa. Ba a soyayyar manzon Allah da jahilci, ba a soyayyar manzon Allah da hauka, ba a soyayyar manzon Allah ba da karatu ba. Sai ka fada kana cikin shirka kai a ganinka, a hankalinka, tunda ai ba karatu ne ke ba su ba, amma zagin Allah kake. Ka mutu a kafiri baka sani ba, ka mutu a zindiki baka sani ba, saboda abin da kake ba mizani ne na karatu ke tantance ma ba. Kaga yana nema ya rage wa Allah daraja, yana nema ya jefo Allah ƙasa, yana nema ya tauye Allah, wai da nufin ya zo ɗaukaka annabi Muhammadu. Wallahi da annabi Muhammad yana nan kai zai fara yaka. Wannan jahilci ne ai, wannan hauka ne ai, wannan sokwanci ne ai, daƙiƙanci ne, rashin sanin matsayin Allah ne, kuma rashin sanin ma waye manzon Allah ne. Wallahi
dan inda ka san annabi Muhammadu da ba kai wa Allah haka ba wallahi. Inda ka san annabi Muhammadu da baka kaskantar da kimar Allah ba wallahi. Inda ka san annabi Muhammadu da baka janyo Allah ƙasa ka daga annabi Muhammadu ba. Amma wannan ne ya nuna cewa manzon Allah ma baka san shi ba, jahili ne kai. Wai da fadar Allah kenan, da mai fadar duk kayan manzon Allah ne. Kaji da kiki, kaji wawa, kaji soko, kaji jahili. Kamar yadda nace da Hausa ya faɗi, abin nufi shine Allah ƙasa yake ma da manzon Allah. Abin nufi shine Allah bai kai darajar ma manzon Allah ba. Abin nufi shine Allah bai kai kiman manzon Allah ba. Wallahi da manzon Allah yana nan kai zai fara yaka. Ko ba zai taba yadda da wannan shirman ba wallahi. Ba zai taba yadda da wannan jahilcin ba wallahi. Ba zai taba yadda da wannan wawancin ba wallahi. Ba zai taba yadda da shi ba. Wani ne fa yazo gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace sha Allahu wa shi'ita. Yace Allah ya so kai ma ka so, wato ma'ana kun so a tare. Manzon Allah yace masa aj'altani lillahi niddan. Can yanzu ka sanya ni kishiya wa Allah, ka hada ni ka ce mun so ni da Allah a tare. To ya kai kuma da ka daga manzon Allah kai yo kasa da Allah. Ya kai da ka sako da Allah kasa ka daga Annabi Muhammadu. Daidaita Annabi Muhammadu akai da Allah fa a gabansa. Amma bai yarda da wannan abu ba. To yaya kai kuma da kai yo ƙasa da Allah kun kuma ka daga Annabi Muhammad? Saboda jahilci da wawanci. Haka ake soyayyar manzon Allah, da hauka da jahilci ba da karatu ba. Kuna fadawa shirka, kuna shiga haƙƙin Allah daga an magana, saboda ba ku karanci addinin da manzon Allah ya zo da shi ba. Da abaki ne kun karar da rayuwarku a waƙe, a shirme, a abin da ba zai muku amfani ba. Sannan in ana magana addini ku ringa sa baki, ana jiyo kanshin shirka cikin zantukanku, ana jiyo warin jahilci cikin zantukanku, ana jin warin hauka cikin zantukanku. Wai da mai fadar Allah kenan, da fadar duk kayan annabi ne. Allah ne kayan annabi? Allah ne kayan annabi? Kai ka ce da Allah kaya ma in kana da hankali, in dai ba wawa bane kai, ya zaka ce wa Allah kaya? Allah zaka ambata da kaya? Kaga wannan ma baka san ma waye Allah ba. Kwata kwata baka san waye Allah ba. Allah ne kaya? Allah zaka ce wa kaya ko? Kuma kayan ma sai ka ce na halittarsa, shine kayan Annabi Muhammadu. Wai kuma a hakan kai din san manzon Allah kai kake, amma baka san addinin da yazo da shi ba, baka fahimci addinin da yazo da shi ba. Sai da manzon Allah ya shekara 13 irin wannan jahilcin naku da wautan naku da shirkan naku yake yaka. Shekara 13 yayi kawai abin da yake kenan, yakar irin wannan wawancin na jahiliya da shirkar shi manzon Allah yake yi. Amma ku duk ba ku san yayi ba, saboda ba ku damu da karantar addinin da yazo da shi ba. Shi yasa yanzu gashi ka fito wai Allah ne kaya, kayan kuma na halittarsa, kayan Annabi Muhammadu. Allah ne kaya kuma kayan na Annabi Muhammadu. Kamar dai yanda manzo Allah yake faɗi a hadisi, saboda ai babanka sama yake da kai. Yace anta wa maluka li abika, sai daidai da abin da kake faɗi. Manzon Allah yace kai din da babanka, kai din kai da dukiyarka din na babanka ne, saboda babanka ne sama, saboda babanka shi sila, shi sababin zuwanka duniya. Kamar yanzu nan yana cewa manzon Allah ne silar zuwan Allah duniya kenan. Inna lillahi. To yaushe Allah ma yazo duniya kenan? Kai ka san ma Allah kuwa? To irin wannan wawayen jahilan
yanzu sai ka ji sun ce ma kai makiyin annabi ne. Ka dai ji wannan kazamar kalma, wannan mummuna, hatta lafazin kaya ma da ya ambaci Allah da shi wawanci ne wallahi. Ka ce wa Allah kaya saboda kai baka da hankali, saboda kai jahili ne. Allah zaka ce wa kaya, Allah ne kaya, kayan ma sai ka ce na halittarsa. Allah isa mu dace. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah karka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Wallahi wannan kadai ya ishi ya hana Najeriya zaman lafiya. Wannan abin da wannan jahilin ne shi kadai wallahi ya isa ya hana Najeriya zaman lafiya. Wallahi ya isa ya jefa mu cikin bala'in da muke ciki. Wallahi wannan kadai, wannan kalmar da fadar da mai fadar duk kayan Annabi Muhammadu ne. Allah ne kayan Annabi Muhammadu. Wai a haka kuma girmama manzon Allah yake. Wallahi da manzon Allah yana nan wallahi ku zai fara yaka. Dan wannan shirka kuke yi. Kai wannan kama fi shirka, dan shirka shine ka hada Allah da wani Allah. Manzon Allah wani Allah ne, dan shi ba Allah bane. To kai yanzu ya ma fi shirka ma kake yi. In akwai baban shirka, kai baban shirka yanzu kake yi, saboda Allah din kayo ƙasa da shi, ka daga kuma halittarsa shine Annabi Muhammadu, saboda jahilci. Kuma in an yi magana ka ce ai daidai ka faɗi. Allah kayan Annabi ne ko? Allah ne kayan Annabi Muhammadu. Allah shine kaya ko? Kiran Allah ma da kaya ba wawanci bane, da jahilci ma da shirme ma, baka san ma waye Allah ba. Allah ne kaya, kayan ma kuma na halittarsa sai kai yo ƙasa. Wato halittarsa ce ta mallake shi kenan ko? Halittarsa ce ta mallake shi. Manzo Allah shi ya mallaki Allah kenan. Tunda ai dukkanin mai kaya, kayan nan ai mallakarsa ne. Dukkanin mai kaya, kayan nan mallakinsa ne. Kuma kai baka ce kayan nan sun fi mai kayan ba, dole. Kaga wannan mutanen Allah su kadai sun kai su jefa mu cikin bala'in da muke ciki. Wallahi kalmomin nan da kake ji na shirka, na jahilci da wauta da sunan addini kadai, wallahi sun kai Allah ya jarrabe mu da duk wahalar da muke ciki. Wallahi ba ku je kun yi karatu ba, kun karar da rayuwarku a shirme da hayaniya, amma saboda wawanci in ana maganar addini sai ku sawo baki. To kaga wannan jahili na biyu kenan. Sai na uku, tsaya ku ƙara dan Allah ma ya so ya cire takalmin. Allah ya ce shigo da takalman ka da fadar da mai fadar duk kayan ka ne Muhammadu. Kaji ko da fadar da mai fadar duk kayan ka ne. Allah ne kayan. Allah ya kyauta. To tsaya ku ji wata. Ni wannan ban sani ba, ina jin filter ai ta sa, amma in dai wannan shekarun nata shine shekarun nata, amma dai kam akwai kallo. Ga ya ku ganta, ya ku ji ta. Ita wala na gidan da wai Annabi Muhammadu takalmin ka ya ji kowa. Wanda ya cikin matsayin ka ya zamo dan tsiya. In yana nan aje haka ya bai zai ki mai tambaya. Wa ila ku yake kai sarwa don cikin afiya. Sai Muhammadu Rasulullahi shugaban shugaba. Kaga wannan baitin tsantsatsagwaran jahilci ne a cikin sa. Tsantsatsagwaran jahilci ne a cikin sa. Kaga wannan mutanen da kake kallon su ba su fa da alaka da ilimin addini. Wannan baitin tsantsatsagwaran wauta ne da jahilci a ciki. Wai zai yi tambaya, kai daga jin wanda ya tambayar yayi nisa da alqur'ani, kwata yayi nisa da alqur'ani, kuma dama haka suke. Da a diwani ne to ba zai saba wa diwani ba, dan shine suke karar da rayuwarsu a cikin sa. Amma qur'ani tunda sun yi nisa da shi, to dole su ringa sabawa abin da ke cikin alqur'ani
tsaya in ƙara sa shi ya maimaita baitin. Wallahi duk wanda ya baitin kai kana ji ka san yayi nisa da alqur'ani. Nan wani abu ya kama, tsaya ku ji baitin. Fitowa rana fito na ce wai annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Wanda ya ja cikin matsayin kaya zamo dan tsiya. In yana nan aje aka ya bai zan yi mai tambaya. Wa ilahu yake kai sarwa do cikin anbiya. Sai Muhammadu Rasulullah yi shugaban shugaba. Wai wa ilahu yake gaisawa duk cikin anbiya. Shine tambayar da zai yi. Kai dai ka san wannan tambaya ce ta jahilci. Kuma duk wanda yace yayi nisa da alqur'anin Allah. Wa ilahu yake gaisawa duk cikin anbiya, yace sai Muhammadu Rasulullahi shugaban shugaba. Wallahi wannan baitin tsantsatsagwaran jahilci. Amma tsaya mu ringa nuna muku tunda kun yi nisa da alqur'ani. Tsaya mu ringa nuna muku dan sai muna nunawa. To ai Allah ma duk ya gaisar da annabawa ma duka ma duk ya gaishe su. Kuma gashi cikin alqur'ani tunda har alqur'anin in ba nuna muku muke daukar hannunku muke nuna muku ba. Gashi wannan dai qur'ani ne. Gashi cikin suratul safat. Dole sai muna yi muna nuna muku. Kun ga suratul safat ko? Kuma ayoyin ma da suna karanta su fa. Kaga subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sai Allah ya ce wassalamun alal mursalin. Wassalamun alal mursalin. Wassalamun alal mursalin. Allah ya gaishe da annabawa ma duka. Amma kaji tambayar da zai yi. Waiwa ilahu yake gaisawa duk cikin anbiya. Sai Muhammadu Rasulullahi shugaban shugaba. Gashi kuma nan a cikin alqur'ani Allah ya gaishe da dukkanin annabawan ma. Allah ya ce wa salamun alal mursalin. To tsaya ka ji fassarar wannan ayar. Kaga ayar tahiyyatullahi wa sana'uhu. Tahiyyatullahi gaisuwar Allah. Tahiyyatullahi gaisuwar Allah wa sana'uhu da yaban Allah ala rusulihi a bisa manzanninsa alkiram masu girma. Kaga tahiyyatullahi gaisuwar Allah shine wassalamun alal mursalin. Shine wassalamun alal mursalin. Me ma'anarsa tahiyyatullahi gaisuwa ta Allah. Tahiyya shine gaisuwa. Wa sana'uhu da yaban Allah gawa ala rusulihi a bisa manzanninsa alkiram masu girma. Kuma wannan al nan da ka gani ko alif wal lam yufidu al-umum wa al tufidu al-kull fi al-umum fi al-jam'i wal ifrad kal alimi ala al-mursali da dukkanin annabawa kakab Allah yana gaishe su. Gashi kuma cikin alqur'ani kuna karantawa. Wa'annan fa yanda sun yi nisa da addinin Annabi Muhammadu ba. Sun yi nisa da addinin Annabi Muhammadu. Ba shi suke karantawa. Ba shi suke amfani da lokacinsu a kansa ba. Kawai waɗansu abubuwa suke kamawa daban. Dan Allah, in dai ba wani abu ka kama ba, musulunci ka kama, ina ne ka samu a ce wai Allahn kayan Annabi Muhammadu ne? Dan Allah. Wannan fa ya ma fi shirka fa, sama da shirka kenan. Dan shirka shine ka hada Allah da wani. Wala tushriku bihi shay'an. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an min al-musharaka. Shine abu equal. To wannan yafi equal. Tunda ai Allah wai kayan Annabi Muhammadu ne. Allah ne kaya kuma na Annabi Muhammadu. Shi kuma wannan wa ilahu yake gaisawa duk cikin anbiya. Yace sai Muhammadu Rasulullahi shugaban shugaba. Amma gashi nan kana karantawa Allah ya gaida annabawa duka. Wa salamun alal mursalin. Gashi na nuna kuma tahiyyatullahi wa sana'uhu ala rusulihi
alkirami. Gaisuwar Allah da yaban Allah ya tabbata ga manzannin Allah masu girma dukkan su kuma. To kaga wanda yayi wannan kaga ai yayi nisa da alqur'ani. Inda diwani ne ba zai taba saba diwani ba. Diwani saboda shine qur'anin su, shi suke ƙara rayuwa a haddacewa. Amma kaga da yake yayi nisa da alqur'ani kwata-kwata bai san wannan ba. Shi kuma wancan ka duba kaga abin da ya faɗi, wai iyayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun fi dukkanin annabawa. Kai ka da ci aya zai janyo sai ya ce wai dalili su ɗin iyayen annabawa ne ai. Kenan mahaifi ya fi ɗa, to don haka kenan iyayen annabi sun fi annabi Muhammadin ma. Iyayen annabi Muhammadin sun fi annabi Muhammadin ma a wancan mizanin na wancan jahilin. Ku daina sa mana baki cikin musuluncin mu, ku daina ɓata mana. In so kuke ku sa baki ku je ku yi karatu. Kuma ka san wannan jahilin ya saba wa ka'idar dariƙa ba, wallahi ya saba ka'idar Shehu Tijjani. Tsa'in nuna muku Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ya faɗi ba ka fifita wani abu akan wani abu sai dai da nassi. Haka Shehu Tijjani ya ce, sai dai da nassi. Nassin kuma daga Allah ko manzon Allah ba wai don ku fahimci abin da ake nufi da nassi ma. Allah ice kaza yafi kaza ko manzon Allah ice kaza yafi kaza, haka Shehu Tijjani yace. Amma wai kayi ta'alili kace saboda dalili kaza ba aya ba, kace saboda illa kaza ba aya ba. Hatta waɗanda suke cewa ai dalili da yasa aka ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi kowa, dalili shine shi takalmin ya je inda ba wanda ya je. Wannan shine hujjarsu. Kaga ta'alili ne. Har naji wani yana janyowa wai saboda ai takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, yace a kewaya duk wanda ya ga wannan takalmin dan aljanna ne, dan haka takalmin yafi kowa kenan. To tsaya ka ji wani mahaukaci daga cikin su da ya tashi shi sai ya ce takalmin ma ya mafi annabawa ma. Takalmin manzo Allah ya fi annabawa. To ai kowa aka ce su ma suna ciki. Shi nassantawa yayi ma, shi nassantawa yayi karara. Haka fa wani a Kano fa wai yaban manzon Allah zai, amma ya ringa zagin annabawa yana kaskantar da su. Wallahi in manzon Allah yana nan ba zai yadda da wannan ba. Ba zai yadda da a raina wani annabi wai saboda za a yabe shi ba. Ka tattake mijin su, wallahi mijin su Bilkisu fa annabi Sulaiman fa wai manzo Allah ne ya tattake shi. Ka tattake mijin su Bilkisu, wai tattakewa. Ai duk abin da zaka ji an ce an tattake shi to an kaskantar da shi kenan. In manzon Allah yana nan wallahi ku zai fara yaka, dan ba wannan ya koyar ba. Manzon Allah bai raina wani annabi cikin annabawan Allah ba. Darajar su ma ya ringa nunawa da kimar su, su ma suka ringa nuna darajar sa da kimar sa, kuma suka yi i'tirafi ya fi su. Shi kuma da ya san ya fi su bai ringa irin abin da kuke yi ba. In ma ya ce ni ne shugaban duk wani ɗan adam sai ce ba alfahari nake ba, saboda matsayi ne wanda Allah ya bashi. Kaga tawadu'u yake yi. Amma waɗannan mutanen suka fito suna zagin annabawa, suna sukan su, wai da nufin wannan shine yaban annabi Muhammad. Ai ba a yaban annabi Muhammad, ba a yaban annabi Muhammad da jahilci ai. Da hauka ba a yi, karatu ake zuwa a yi. Tsaya ku ji wani. Kaga wayannan mutanen da kake kallon su, Allah ya matsa bakin ɗaya daga cikin su yake faɗi. Tsaya ku ji shi wannan.
za ku ji abin da yake wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan wa ko wani sabon bala'i da ya shigo Najeriya duka bai fi sati ɗaya ba. Sabon bala'i ne ya shigo Najeriya duka bai fi sati ɗaya ba. Zaka ji wasu malaman na cewa wai su ba su yadda takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su matsayi ba. Wai ba su yadda ba. Da zaka same shi sai ka ce to Allah gafarta malam ka yadda sahabbai sun fi ka matsayi in yace eh. Ka ce to ka yadda annaba sun fi sahabbai matsayi in yace eh. Ka ce to gaba ɗaya annabawan Allah din in ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka annabawan 100 da 20 da 4000 nan ka cire annabi to ka mulmule su ka tsude su ka kwaba su ka dunkule su waje daya to gaba ɗaya ba su kai takalmin manzo Allah matsayi ba. Saboda shi takalmin nan na annabi haffa da Allah ya shiga. Takalmin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haffa da Allah ya shiga. Su ko annabawan ba su taba shiga ba. Kai takalmin nan fa har Allah ya gani. Takalmin nan har Allah ya gani da idansa wannan takalmin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da na takalmi kenan maulaya takalmi shugaban mu takalmi dattijo mutumin kirki takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. kaji ba a tattara dukkanin annabawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una dariƙar kenan dariƙar kenan. Shi yasa Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba yace in kana so addinin ka ya miƙe yace sai ka rabu da wayannan kakaf ka fita ce shine wallahi addinin ka zai miƙe. Amma in dai kana ciki wallahi da sauran ka kuma wallahi haka ne sai ka fita daga cikin su kakaf sannan kake musulunci. Amma in dai kana cikin su to in baka wasa ba wallahi sai Allah ya tashe ka da su Fir'auna da su Hamana da su kafiran zamaninsa su Abu Jahl wallahi da ke zamanin manzon Allah in baka wasa ba kana cikin wayannan mutanen da su zaka tashi. Kuma abin takeici wannan fa abin da suke faɗi fa ya saba wa ma ka'idar Shehu Tijjani fa ya saba wa ka'idar Shehu Tijjani. Yasa nace ma wato wayannan mutanen jahilai ne a addinin Allah din a shari'ar Allah kuma jahilai ne cikin ɗariƙan ma. Wannan abin da duk suke ya saba wa ƙa'ida ta ɗariƙa ta Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Da duk ta'alili suke yi, ta'alili suke yi. Wancan ta'alilinsa shine ai takalmin ya je inda annabawa ba su je ba, kaga ta'alili ne ba aya bane ba hadisi bane. Haka shi ma ɗayan shine ai manzo Allah ya bada takalminsa ya ce a je a kewaya duk wanda ya ganshi dan aljanna ne, a nuna takalmin. Dan haka yanzu wannan takalmin ya fi dukkanin annabawan Allah, su annabi Ibrahim, su annabi Isa, su annabi Musa, su annabi Yaqub, su annabi Yusuf, dukkanin su wai ka tattara ka dunkule ba su kai takalmin manzon Allah din ba. Saboda me? Ya je fadar Allah takalmin. Kaga ta'alili ne. Shehu Tijjani kuma ya haramta wannan ma a dariƙar. Kuma ga wajen zan nuna muku tunda dai ku din jahilai ne a addini, jahilai ne a dariƙa, haka zamu ta yi. Za in nuna muku wajen ya saba wa ka'idar dariƙar ma ta Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce at-tafdilu amrun ilahi. Shi fifitawa kace abu kaza ya fa abu kaza yace al'amari ne na Allah. Yace la illata lahu, ba shi da illa. Duk ta'alili suke saboda takalmin ya je kaza, ta'alili ne. Illar da yasa yafi annabawan kenan ko illar da yasa yafi kowa din kenan shine shi takalmin ya je inda ba wanda ya je. To illar kenan da yasa yafi annabawan, illar da yasa yafi kowa, wannan ta'alili ne. Shi kuma Shehu Tijjani yana gaya muku at-tafdilu amrun ilahi, fifitawa kaza ya fi kaza lamari ne na Allah. Yace la illata lahu, ba shi da illa kace tunda shi ya je kaza, tunda ai an yi kaza, a'a. Yace wala yuqasu, kuma ba a kiyasi. Ka kiyasta da abu biyu kace wannan abin da wannan abin, wannan abin yafi wannan abin, saboda illar da take cikin wannan abun tafi illar da take cikin wannan abun, ko abu kaza da ke cikin wannan abun babu a cikin wannan abun. Shehu Tijjani ce baka haka, shehin na kuma ba ku san shi ba. Yace baka haka. Tsaya kuma in nuna muku. Allah ya sa mu dace. Allah kaka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa.
Allah kaka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Tsa'in nuna muku yaya zan yi, babu yanda zan yi ai. Tunda dai kun jingina kanku zuwa ga addinin musulunci kuma jahilai ne ba ku karatu ba yanda zan yi. Wannan jawahirul ma'ani ne, gashi nan wannan jawahirul ma'ani ne, kun gan shi ku, to cikin juz'i na biyu, shafi na 167, kun ga shafi na 167, kun ga jawahirul ma'ani. Shafi na nawa? Shafi na 167. Ga abin da Shehu Tijjani yake cewa. Sheikh Aliyu Harazimi yace wa min kalamihi radiyallahu anhu, yana daga zancen Shehu Tijjani, qala yace tafakkartu fi ikhtisasi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa sallam. Gashi cikin jawahirul ma'ani, tsa'in nuna muku. Kaga jawahirul ma'ani shine dai a hannuna, ba canja ne ba. Jawahirul ma'ani shi din da ya gashi, kun gan shi ko? To tsaya ku gani cikin juz'i na biyu, kun ga cikin shafi na 167. to tsaya ku ji abin da Shehu Tijjani ya ce. Ga abin da Shehu Tijjani yake cewa. Daga nan Sheikh Aliyu Harazimi yace wa min kalamihi radiyallahu anhu, yace yana daga zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, yace qala, yace tafakkartu, yace nayi tunani, inji Shehu Tijjani, yace nayi tunani fi ikhtisasi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi yawmil isnaini, cikin keɓantuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar litinin. abin da Shehu Tijjani yayi tunani kenan. Sai yace fata bayyana li, sai ya bayyana gare ni, annahu lamma kana huwa alwujud as-sani, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine samuwa na biyu, samuwarsa ce ta biyu. Yace walam yataqaddamhu illa alwujud alqadim, ba abinda ya gabaci manzon Allah sai samuwa da daddiya, ita ce ta Allah. Sai yace wa kazalika hazal yau, hakan nan ma wannan ranar, inda Shehu Tijjani yace huwa sani min al-ayyam, shine rana na biyu daga cikin ranaku. Yace walam yataqaddamu, babu abin da ya gabaci wannan ranar illa yawmul ahad, sai ranar lahadi ce ta gabaci ranar litinin. Sai yace wali hada, saboda wannan ne, inda Shehu Tijjani, kana taqallubu atwari sallallahu alaihi wasallam fi al-yawm al-ithnain fi wiladatuhu wa fihi hijratuhu wa fihi dukhuluhu li Taiba wa fihi ursila. Sai ya ambaci abubuwan da suka keɓanci ranar litinin. Yace a ciki ne aka haifi Annabi Muhammadu, yace a ciki ne yayi hijira, yace a ciki ya shiga Taiba shine Madina, yace a cikin ta aka aiko shi. Sai yace wa kadhalika sayyiduna Adam ala nabiyina wa alayhi afdalus salati wassalam, hakan nan shi ma Annabi Adam shugabanmu, tsira da aminci su tabbata a gare su baki daya, fi ikhtisasihi, cikin keɓantuwarsa bi yawmil juma'ati, da ranar juma'a. Shehu Tijjani yayi tunani shi ma. wa taqallubi atwarihi fihi li munasabatin wujudiyyatin, yace li anna sayyidana Adam huwa al-mawjud al-akhir min al-mawjudat, yace annabi Adam aka samar, shine samuwa na ƙarshe daga cikin ababen da aka samar. Yace wa huwa al-mu'abbaru anhu inda al-arifin bit-tajalli al-akhir wal libas al-akhir, shine a gurin arifai suke abbarawa su ce at-tajalli al-akhir ko su ce al-libas al-akhir, suna nufin kenan wanda aka samar daga ƙarshe shine annabi Adam. Sai yace wa hazal yau, haka ma wannan rana ta juma'a, yace huwa al-akhir min al-ayyam, yace shine na ƙarshe daga cikin ranaku. Yace allati khalaqa Allahu fiha khalqahu, waɗanda Allah ya halicci halittunsa a cikin su wa'annan ranakun.
to ranar juma'a ita ce ta ƙarshe cikin ranakun da Allah ya halicci halittunsa. Yace qala ta'ala, Allah yace khalaqas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Yace wa fil yawmi sabi'i, cikin rana ta bakwai ne qala ta'ala, Allah yace summastawa alal arsh. Yace alama arada wa alima. Yace walam yakhluq fiha makhluqan. Yace bai halicci wani abin halitta ba a cikin ranar. Yace fa hadhihi almunasaba kanat atwar sayyidina Adam alayhi salam, shi ma ya faɗi wannan ɗinsa, min khalqihi wa dukhulihi aljanna wa khurujihi minha wa taubatihi intaha. Ya ambaci shi ma abin da yake banci ranar juma'a. Yace a ciki aka halicci annabi Adam, a ciki aka shigar da shi aljanna, a shi aka fito da shi daga aljanna, a shi ne aka karɓi tubansa. Kaga ya ambaci ranar juma'a da abin da yake bance ta ga annabi Adam, ya kuma ambaci ranar litinin da abin da yake bance ta na haihuwan manzon Allah, na hijiran manzon Allah, na shigan manzon Allah Taiba, na cewa an aiko manzon Allah ne a cikin ta. Tsaya ka ji. Thumma qila li sayyidina radiyallahu anhu, bayan Shehu Tijjani ya ambaci abin da yake banci ranar litinin na manzon Allah da kuma abin da yake banci ranar juma'a na annabi Adam, summa qila li sayyidina radiyallahu anhu, sai aka ce sai wannan Shehu Tijjani ala hadal qiyas, to akan wannan qiyasin Shehu Tijjani yakunu yawmul isnaini afdala min yawmil juma'ati, to ranar litinin kenan zai kasance ya fi ranar juma'a kenan, tunda ranar litinin ai ta keɓanci manzon Allah, ranar juma'a kuma ai ta keɓanci annabi Adam, ai kuma bayan manzon Allah ai ya fi annabi Adam. To tsaya ku ji Shehu Tijjani suka ce masa liktisasi atwar sayyidul wujudi bihi sallallahu alaihi wasallam, saboda ai ranar litinin din ta keɓanci manzon Allah ne. To tsaya ku ji abin da Shehu Tijjani zai ba da amsa. Wallahi da wani ɗan izala ne ya faɗi wannan cewa za su yi makiyin annabi ne, saboda ga abu na annabi ya ke fifita. Ranar litinin ta manzon Allah ce, ranar juma'a ta annabi Adam ce. Inda wani ɗan izala ne zai faɗi abin da wannan Shehu Tijjani ya faɗi cewa za su yi makiyin annabi ne. Ƙala sai Shehu Tijjani ya ce la a'a. Menene a'a? Tambayar da aka yi masa kenan, ala hazal qiyas, akan wannan qiyasin na ranar juma'a da abin da aka yi a cikin ta na annabi Adam da ranar litinin da kuma abin da aka yi a ciki na annabi Muhammad, yakunu yawmul isnain afdala min yawmil juma'ati kenan, li ikhtisas atwar sayyidul wujudi bihi sallallahu alaihi wasallama, saboda ai ta keɓanci manzon Allah. Ƙala sai Shehu Tijjani ce la a'a, ba za a ce abu na manzon Allah ya fi abu na annabi Adam ba, ba za a faɗi haka ba. Yace la a'a, ba za a fifita ba. Ga amsar da ya baku, sai ce at-tafdilu, yace fifitawa kaza yafi kaza, kaza yafi kaza, yace amrun ilahi, al'amari ne na Allah, al'amari ne na Allah. Da haka kaga wanda yace iyayen manzon Allah sun fi dukkanin annabawa, aya zai kawo inji Shehu Tijjani. Wanda yace takalmin manzon Allah ya fi kowa, aya zai kawo inji Shehu Tijjani. Wanda yace takalmin manzon Allah ya fi dukkanin annabawa, inji Shehu Tijjani, aya zai kawo. Saboda at-tafdilu, fifitawa, amrun ilahi, al'amari ne na Allah, la illata, babu illa. Kace tunda ai shi wannan takalmin an ba da shi, an ce aje duk wanda aka haɗu da shi ga wannan takalmin ɗan aljanna ne, wannan illa kenan. Dalilin da yasa kace yafi kowa kenan. To Shehu Tijjani ya ce ba a haka, la illata, ba illa, saboda wannan takalmin ya je inda ba wanda ya je. Shehu Tijjani ya ce ba a fifita abu ta wannan hanyar, wato a ɗariƙan ma jahilai ne ku. Yace at-tafdilu, fifitawa, amrun ilahi, al'amari ne na Allah, la illata, babu illa. Kace tunda ai an yi kaza to kaza yafi kaza, yace la illata, babu illa a fifitawa.
yace wala qiyasa, ba kuma qiyasi kace in aka kiyasta wannan da kaza wannan yafi wannan, in aka hada wannan da kaza wannan yafi wannan. Shehu Tijjani yace babu. Yace yufaddilullahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a, Allah shi ke fifita abin da ya so, bima sha'a da abin da ya so, alama sha'a akan abin da ya so. Inda Shehu Tijjani yace fama sumi'a min at-tafdili, yace kaga fama sumi'a, yace abin da aka ji ake yi Allah ya faɗi a faɗi, ba wai zama ake kawai a ci a koshi a faɗi ba. Fama sumi'a yace abin da aka ji min at-tafdili na daga fifitawa bi makhluqin da wani abin halitta, sai yace min khabarillahi, kaji daga zancen Allah ne, daga zancen Allah aka ji Allah ya ce kaza ya fi kaza. To abin da aka ji na daga fifitawa ga wani abin halitta sai ce min khabarillahi, daga zancen Allah, wa khabar rasulihi sallallahu alaihi wasallama aka ji daga zancen manzon Allah, yace fa huwal mufaddalu. To wannan abin shine aka fifita. Wa mala, abun kuma da Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, ba a ji daga Allah ba, ba a ji daga Allah ba, min khabarillahi, ba daga shi bane, wa khabar rasulihi, ba daga shi bane, yace fala, to ba za a ce shi yafi ba. Yace intaha Aliyu Harazimi, yace ya kai karshe, ya tike min imla'ihi alaina radiyallahu anhu, daga shifta na Shehu Tijjani gare mu. Ba za a fifita ranar Litinin ta manzon Allah da aka haife shi a ciki, da ya hijira a ciki, da ya shiga Madina a ciki, da aka aiko shi a ciki, ba za a ce ya fi ranar Juma'a da aka halicci Annabi Adam a ciki, da aka shigar da shi aljanna a ciki, da aka fito da shi daga ciki, da aka karɓi tubansa a ciki. Yace ba za a ce ta fi ranar Litinin ta Annabi Muhammadu ba. Saboda me? At-tafdilu amrun ilahi, al'amari ne na Allah, la illata, ba shi da illa. Kaga wannan raddi ne ma akan ku jahilan dariƙar da kuke cewa ai daren Lailatul Qadr ma bai kai daren haihuwar Annabi Muhammadu ba, saboda ai a cikin sa aka samar da Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya fi kowa, wannan haka yake. Amma Shehu Tijjani ya ce a'a, at-tafdilu amrun ilahi. Ranar Litinin ce fa mai tabbas da hadisi a cikin ta ma aka haifi Annabi Muhammadu. Wancan rajaman bilgaibi ne, lalube kuke yi, amma wannan yaqini ne. Ko da yake kun ce ai ba a karba, ko khabarul ahad ne wannan, in ba mutawatiri bane shi ma ba za a karba ba. To wannan ijma'i ne ma cewa a shi aka haifi Annabi Muhammadu, bayan nassi ma ijma'i ne. Na dai tabbata kun san ijma'i shi ma mutawatiri ne, ko ijma'i akai a ranar Litinin. To ballantana daren haihuwar ma rajaman bilgaibi ne, ba ku isa ku tabbatar da shi da yaqini ba. To gashi ma wanda yake da tabbas da yaqini mutawatiri, Shehu Tijjani ya ce ba za a ce ranar ta fi ranar Juma'a ba, duk da a ciki aka haifi Annabi Muhammad, cikin Jawahirul Ma'ani ne ba. Shi yasa nace muku wa'annan mutanen a ɗariƙar jahilai ne, sa'annan kuma a addinin jahilai ne. Jawahirul Ma'ani kenan shi ke magana, Jawahirul Ma'ani kenan shi ke magana. Haba dan Allah, kuna wahal da mu, kuna wahal da mu. Ba ku san ɗariƙar ba, ba ku san addinin ba. Haba, duhu kan duhu, duhu ni kenan. Ku ba ku yi karatu ba, ba ku kama hanyar karatu ba, ba ku san yadda ake karatu ba, kuma sai kun tsoma baki cikin musulunci. Duhu ne kawai yake dukan duhu. Shi yasa nace ɗariƙa gidan jahilci, ɗariƙa gidan hauka, ɗariƙa gidan kafirci. Ka duba da Shehu Tijjani abin da yake cewa, wallahi da wani ɗan izala ne yace ba za a fifita ranar da aka haifi manzon Allah akan ranar Juma'a ba, wallahi cewa za su yi makiyin Annabi ne, wallahi haka za su ci. Amma kawo Shehu Tijjani ne ya faɗi, shi zai iya faɗin komai, haka shehunan su suke. Sa ma iya su zagi Allah sai sun kare zagin Allah da shehunan su, ko su kaskantar da darajar manzon Allah sai sun kare.
kamar yadda Shehu Ibrahim ya yi, sai sun kare ta kowace hanya, ba manzon Allah suke hanguwa ba a wannan lokacin, shehu ne a zuciyarsu. Ka dai ji Shehu Tijjani abin da yake cewa ranar litinin yaqini ne, mutawatiri ne, ijma'i ne, amma yake sam ba za a ce tafi ranar juma'a ba, ranar litinin din duk da shi aka haifi annabi Muhammadu. Sai ya bada amsa yace at-tafdilu amrun ilahi, fifitawa lamari ne na Allah. Shi yasa ba naka bane, ba nawa bane, ba naku bane, ba nasu bane, amrun ne ilahi. Yace la illata, baka sa hankali kace ai illa, ai tunda wannan takalmin manzon Allah ya nuna shi, to da haka ya fi annabawa, kamar yadda wannan mahaukacin ya faɗi. Kamar yadda shi ma ɗaya mahaukacin ai ya faɗi, yace saboda su iyayen annabawa ne. Kaga ai ba ai illa ya faɗi. To Shehu Tijjani ya hana ku wannan ma abun ma, la illata wala qiyasa, ba a qiyasi ai, ba a qiyasi. Yace yufaddilullahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a, lamarin Allah ne kawai fa. Yace fa ma sumi'a, duk abin da aka ji min at-tafdili na fifitawa bi makhluqin, ga wani abin halitta aka fifita shi aka ce shi yafi, yace min khabarillahi, daga zancen Allah, wa khabar rasuli, da kuma zancen manzon Allah, yace huwal mufaddal, to wannan abin shi yafi, shi aka fifita. Wa mala, abin da Allah bai ce ba, duk tunanin mai tunani, wa mala, duk hankalin da zaka sa, wa mala, in dai ba Allah ne yace ba, ba manzon Allah ne yace ba, fala. Wannan fa Shehu Tijjani fa, ban ma je wani wannan ba. Wani mai tambaya ya yi tambaya, ce a to me yasa suka ce salatul fati yafi, tunda nan Shehu Tijjani ya ce at-tafdilu amrun ilahi, al'amari ne na Allah, la illata wala qiyasa, to me yasa suka ce salatul fati yafi kowanne? To shi kuma wannan a wajen su manzon Allah ne yace yafi, ga wajen kuma ai su wannan ban sani ba, to wannan hadisi ne ahad ne ko kuma mutawatiri ne? Gashi cikin jawahirul ma'ani manzon Allah ne suka ce yace yafi, ga wajen kuma Allah ya kyauta, ga wajen shi wannan cewa suka yi manzon Allah ne yace salatul fati yafi. To amma ban sani ba ahad ne ko mutawatiri ne. Sun ce manzon Allah ne ya ga shi Tijjani, shi kadai ya rawaito wannan, shi kadai ya rawaito, gashi shi kadai ya rawaito kayansa, gashi shi kadai ya rawaito kayansa daga annabi Muhammadu Shehu Tijjani. To wannan shi ahad ne ko? Amma sun yadda fa, sun fa yadda fa, gashi cikin jawahirul ma'ani ruwaya ce daga Shehu Tijjani shi kadai daga annabi Muhammadu, wacce ta saba ma ta musulmai. Gashi cikin jawahirul ma'ani, gashi cikin juz'i na 1, juz'i na 1, juz'i na 1, gashi juz'i na 1 shafi na 62. Shehu Tijjani yace wa haddathani shaykhuna radiyallahu anhu qala, kaji ko? Yace Shehu Tijjani ya gaya masa, shi kadai ya gaya masa, Shehu Tijjani ya gaya masa, qala, ga abin da Shehu Tijjani yace masa, yace qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah ya gaya min, ma salla alayya ahadun bi afdal min salatil fatih lima ubulika. Yace ma salla alayya ahadun, kaga wannan ma dinnan nafiya ce, ahadun dinnan nakira ce, kuma annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum ko ta ummu. Ma salla alayya ahadun, ce babu wani, kowane ne, duk inda yake, da zai yi salati gare ni, wai manzon Allah ya gashi Tijjani, bi afdala min salatil fatihi lima ughliqa, wai da wani salati da yafi salatil fatihi lima ughliqa, babu wani, wai inji manzon Allah. Wannan shi kuma khabarul ahad ne ko kuma shi hadisi ne shi ma mutawatiri. Shi dai Ali wa Harazimi ne yace wa haddathani shaykhuna, shi kadai ya gaya masa. Me ya gaya masa? Yace qala li rasulullahi, wai manzon Allah ya ce masa.
manzon Allah ya gaya masa. Me manzon Allah ya ce masa? Ma salla alayya ahadun, duk duniya a ko a ina ne babu wani mutum ɗaya wanda zai yi salati gare ni bi afdala min salatil fatihi, da wani salati da yafi salatil fati kakab duk duniya. Duk duniya babu wanda zai yi wa manzan Allah salati da wani salati da yafi salatin fati. Duk duniya. Shi kuma wannan fa sun yi imani da shi. Namu ne dai cikin littattafan musuluncin suke jefa shakku, wannan yaƙini ne. Cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 62 yace wa haddasani shaykhuna, shehinmu ya gaya min, inji Aliyu Harazimi radiyallahu anhu, qala, yace masa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah ya gaya masa, inji Shehu Tijjani, ma salla alayya ahadun, babu wani ɗaya kowane ne duk duniyan nan, saboda ma annafiya ce, ahadun ɗin nan kuma nakira ce, kuma annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum ko ta ummu, da haka ma salla alayya ahadun, duk duniya a ko a ina me shi yake, ba wani wanda zai yi salati gare ni bi afdala min salatil fatih lima ughliqa, da salatin da yafi salatil fatih lima ughliqa. Wa qala, manzon Allah ma ya ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, yace la wujita ma'a ahlus samawati as-sab'i wa ma fiyinna wal ardina as-sab'i wa ma fiyinna ala an yasifu thawab al-fatih lima ughliqa. Yace da a ce ma'abota sammai guda bakwai duk mala'ikun nan su haɗu kakabdin su, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, duk gaba ɗayan su duk su haɗu. Akwai fa ɗakin da ko gurin da a sama fa kullum mala'iku 70,000 ne suke zuwa suke yin dawafi, suke bauta Allah a ciki, in suka tafi ba za su ƙara dawowa ba har Allah ya tashi alkiyama. Akwai inda manzo Allah ya ce ba inda za ka sa ƙafarka face sai mala'ika yana sujjada ko yana ruku'i a cikin sama. To amma duk yawan su kakaf halittun saman nan na mala'ikun Allah, wai manzon Allah ya ce wa Shehu Tijjani la wujitama'a ahlus samawati sab'i, da ma abota sammai guda bakwai, ta ɗaya ta biyu ta uku ta huɗu har ta bakwai su tattaru, wa ma fiyinna da abin da ke cikin su kakaf, wal ardina sab'a, da kuma kasai guda bakwai, wa ma fiyinna da abin da ke cikin su suma, ala an yasifu, akan su siffanta duk haduwar da suka yi su siffanta thawabal fatihi lima ughliqa, lada na salatul fati. Yace ma qadiru, su din ba su iya ba, su din ba su iya ba, ma qadiru ba su iya ba, wai inji manzon Allah. Da haka to wannan su a wajen su manzon Allah ne fifita shi salatul fati. Kada wani ya ce to ya za a yi Shehu Tijjani kuma a can yace at-tafdilu amrun ilahi. Shi yasa nasiha kuma da zan muku ta ƙarshe shi ku je ku yi karatu, ku ban mana addinin mu yanda manzon Allah ya kawo, dan Allah. In ma dai wani addini ku kuke so ku yi daban da Allah, ku daina cewa musulunci dan Allah. Ku ce kawai a'a Shehu Tijjani ne ya zo mana da wani abu muke yi, da haka ba addinin ku bane. To yanzu kaga sai mu ji da waɗanda suke bata mana namu. Kaga yanzu a ɗariƙan ma wauta ne da jahilci. Wani ya ce ya ƙoshi ya ce ai takalmin annabi ya fi dukkanin annabawan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka ji aya zai janyo a'a saboda ai shi takalmin ya je inda annabawa ba su je ba. Shehu Tijjani kuma anan yana gaya ma at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa,
wa yufaddilu Allah subhanahu ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a fama sumi'a min at-tafdili bi makhluqin min khabari Allah wa khabar rasulihi fa huwa al-mufaddal wa ma la fala dariqan ma jayirin ku a ciki gashi Shehu Tijjani ya dage ba za a fifita ranar litinin ba duk da ya faɗa abubuwan da aka yi a ranar litinin a ciki aka haifi manzon Allah da yaqini mutawatiri kai ijma'i ma a cikinsa manzon Allah ya yi hijira a cikinsa ya shiga ɗaiba a cikinsa aka aiko shi sai kuma aka ambaci ranar juma'a a cikinta aka halicci annabi adam a cikinta ya shiga aljanna duk Shehu Tijjani ne yake faɗi a cikinta aka fito da shi a cikinta aka karɓi tubansa to a haka shehu ba za mu ce ranar litinin ta manzon Allah ta fi bai ce la yace ba za a fifita ba sam in wani ne ya faɗi wannan magana wala ce Allah cewa za su yi makiyin annabi ne Allah ya shirye ku kuma zan sa wannan shi yasa daga wawa sai jahili a ciki shi wancan da yake kayan da fadar da mai fadar ai wannan mahaukaci ne wala mahaukaci ne ya kira Allah da kaya kuma ya kaskantar da Allah shi nan a jahilcinsa a wautarsa wai yaban manzon Allah yake shi kuma wannan ya ce takalmin ma ya fi dukkanin annabawa shi kuma wannan saboda ya yi nisa da alƙur'ani ya ce duk cikin annabawa ba wanda Allah yake gaisarwa sai annabi Muhammadu gashi kuma Allah yana wasalamun alal mursalina gashi kun ga na nuna muku tafsiri ƙuruƙuru tahiyyatullahi gaisuwa ta Allah tahiyyatullahi kenan wa sana'uhu da kuma yaban Allah ala rusulihi a bisa manzanninsa alkiram masu girma na nuna muku dan sai ana nuna muku hatta Qur'ani ma tunda kun kaurace masa dan in mutum bai yi nisa da alqur'ani ba yanda zai faɗi wannan abu dan bai san abin da yake yi bane Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace ga nan ba nan zan sa shi yasa wallahi wa'annan mutanen abin da suke shi kadai wallahi ya ishi Allah ya jarrabe mu da duk bala'in da ake ciki wallahi shi kadai wannan abin da suke wallahi shi kadai wallahi shi kadai wannan abin da suke shi kadai wallahi ya ishi ya jefa mu cikin wannan bala'i shi kadai Allah ya kyauta ga nan ba nan nasa shi kuma wancan wawan wai dalili shine su iyayen annabawa ne kamar yanzu in ka tambaye shi kace da kai da babanka waye yafi wani zai ce ai babansa yafi shi to wannan ka'idar da ka bari kenan to da manzon Allah da iyayen manzon Allah waye ai yafi wani kaga a ka'idar da ya bayar wawa iyayen manzon Allah sun fi manzon Allah din shi a wawancinsa kenan a wannan ka'idar shi yasa fa in baka tsaya a cikin abin da aka tsaye da kai ba ko to haka za ka yi ta yi wata ran ka zagi Allah wata ran ka zagi manzon Allah din ma saboda a jahilci kake yi wata ran ka kaskantar da annabawa wata ran ka yi kaza wallahi haka za ku yi ta yi wata ran ku yi shirka dan wannan an yafi shirka wancan ayi abin da yayi wallahi summa tallahi yafi shirka abin da ya fi shirka ma tunda ya fifita manzo Allah akan Allah wai Allah ne ya ce wa manzon Allah Allah ya kyauta Allah kaka kama mu da abin da wawayen mu suka aikata ya ubangiji Allah kaka kama mu da abin da wawayen mu suka aikata ga nan ba nan nasa ta WhatsApp kawai ake kira ga nan ba nan gashi nan nasa Allah ya sa mu dace kuma wancan fa da ya faɗi abin nan fa a gaban su fa ya faɗi kaga dadin sunna fa kenan wallahi summa tallahi malam dadin sunna kenan wallahi dadin sunna kenan baka isa kawai ka zo ka ci ka koshi ka zo kana surutu ba a wajen sai ka dalili amma suna zaune yayi wawanci yayi jahilci
dan saboda abin ai ba da shararar Allah ai duk suke yin sa ba, da tunaninsu kawai suke yi, ba da shari'ar Allah suke ba, da tunaninsu suke yi, da tunaninsu suke, haka yake cikin Jawahirul Ma'ani, da tunaninsu suke yi, da tunani suke abun, ba da shari'ar Allah suke yi ba. Haka Shehu Tijjani dai yayi wannan bayanin sai aka ce, ko da yake sai nan wani ya zo ya ce ƙarya ne, san ba za mu ringa ba ku karatu kyauta ba ma, ba za mu ringa ba ku karatu kyauta ba. Allah ya kyauta, Allah kar ka kama mu da abin da wawayen mu suka aikata. In dai fa baka je ka yi karatu ba haka ba za ka yi, haka za ku ta yi. Ku ajiye wannan diwanin da wannan ku kama hadisan manzon Allah, ko da yake hadisan manzon Allah din ma ai bai kamata ma ku ringa ma karanta shi kuna aiki tunda ba ku da tabbas a ciki. Wallahi sun matallahi ga ma wani dan uwa kaji ahlus sunna ai yace mala alkanau yace gashi nan ma a suratul maryam, kuma haka ne gashi ya kawo ayar sunna kenan ai yace salamun ala Musa wa Harun. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Akarakallah ina wani ina gajiya. Dakta an lafiya, ya gida, ya azumi. Alhamdulillah. Akarakallah da farko Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Kuma Allah ya saka muku dakta. Allah kuma ya tabbatar da gidajen mu da ku a bisa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana. Allah ya kara muku hakuri da juriya wajen karantar da sunna, da kuma masu saurara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfana daga abin da ake karantar da mu. Amin. Allah ya sa da. Amin. Wato aka kalla kamar yadda kuka faɗa, dariƙa gidan jahilci da kuma kafirci, wannan abu ya fi rana bayyana. Bayyana sa ya fi rana ma fitowa, saboda a kowane lokaci su burinsu shine su riba su jahilai. Shi yasa ba ɗariƙar ba dora ta a bisa turbar karatu ba, so ba su da buƙatar masu ilimi masu fahimci tafiyar su a wannan su tun da ne a ya kamata a ce su sa ɗariƙar a turba ta karatu yadda masu karatu ba su da sha'awar bibiya har ma su fahimci abin da suka fahimta na gaskiya idan akwai gaskiya a ciki. Gaskiya ne. Wato ainihin ruɗi jahilai su kawo musu wani abun da yake ya yi daidai da hankalinsu sai su rudar da mutane, ko da ko wannan abun kai tsaye ya saba da manhajin. Kamar yanzu malam da kuka karanto, mutum ya kawo abu, kuma wannan malam ba wai ya jahilan su ba, malaman su da jahilan nasu haka suke, suna kawo abubuwa wanda su rudi hankalin waɗanda suke awam na mutane domin su karkata zuwa gare su, sai su goga ma ɗayan bangaren bakin fentin cewa ai su ne ko suke kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata magana makamancin haka, wanda kaga wannan abin da suke faɗa na cewa su kokarin kiyasin kaza da kaza, Shehu Tijjani ya karyata wannan abu, ya ce wannan ba daidai bane. To me yasa suke sauka a turban Shehu Tijjani? Yanzu inda a ce a littafin Ahlus Sunna aka karanto wannan abin da kuka karanto na cewa ba za a ce ranar Litinin ta fi ranar Juma'a ba, duk da irin yadda ranar Litinin take bantu da abubuwa da suka shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa ranar aka haife shi, ranar ne aka bashi risala da sauran abubuwan da Shehu Tijjani an mata gaba da wannan matsalar. Yace ba za a ce ranar Litinin ta fi ranar Juma'a ba, gashi ranar Juma'a abu ne wanda yake da alaka da Annabi Adam, kuma kila mutum ya iya kiyasi ya ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Adam da daraja misali. To amma Shehu ya ce ba za a ce haka ba, ya ce at-tafdilu amrun ilahi, fifitawa al'amari ne na Allah, la innata wala qiyas, ba dalili babu kiyasi. Kamar yadda malam kuka karanto yufadlillahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bi ma sha'a ala ma sha'a. To kaga wannan duk ɗan ɗariƙa ko kuma duk wani wanda yake ami, wanda yake wato ainihin da rabon hankali tattare da shi, zai fahimci cewa waɗannan mutanen wajen su wato ainihin ribaci zuciyar mutane su yaudare su da cewa wani abu wanda yake mai kyau su yaudare su da shi, su saka shi a cikin kafirci, domin wannan shine abin da yawanci ake wa mutane gaba ɗaya. Za su ce maka zikiri ne,
in an yaudare ka da zikiri sai a saka a cikin tarbiyya ka fito ka ce kowa Allah ne, kaga daga zikiri abu wanda yake mai kyau an ja ka je ka fada cikin kafirci. Daga a ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake so sai a ce maka ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a kullu ahadin bi zatihi ko shi haqiqatul muhammadiyya, daga nan shi ma sai a koma da kai zuwa ga aqidar kafirci kowa Allah, shikenan ka dirme. Kaga daga soyayyar manzo Allah da aka gina ta ba a bisa ga turba ta shari'a ba, an ja ka tafi wajen kafirci. Haka suke yi kuma jahilansu da malamansu. So wannan kira ne zuwa ga ƴan uwa awam, mutane su je su yi karatu. Mutanen nan ba amintattu bane, wajen su ribace ka, wajen su yi maka ƙarya ka yadda da su, za su iya hatta saba ma shehunsu, za su iya jahiltar da shehunsu, za su iya haukatar da shehun, za su iya faɗan wasu maganganu munana akan wanda ya faɗi wata magana alhalin kuma shehinnansu ne suka faɗa. So wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kamar yadda malama suke karantar da mu, mafi yawan lokuta idan ka ga ɗan ɗariƙa ya dage akan bada wata falala wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda shari'a bata tabbatar masa ba, to wannan yana zai kai zuwa ga shi ma wata rana shehu su kaga ya bashi wannan falala din. Kwanakin nan ina ga bai shige wata 6 ba an yi dambarwa cewa takalmin shehu Tijjani duk wanda ya kalle shi ya shiga aljanna. Kaga dun ba a tabbatarwa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falala ba. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am shek. Muna jin ka. Yawwa na ce idan ba a tabbatar wa takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kaga sai a ce to shi da shehu ina ya samu wannan. To shi yasa dole a yi ta kikaka da su, sai sun ambaci abin da shari'a bata ambatawa wani abu wanda yake na janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda abin ya kai zuwa ga shehunan su. Tunda idan ba su sa manzo da dama su shehunan su kishiyoyin manzo Allah ne, ka'ida suna da wannan ka'idar cewa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi ko li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li wali. Zaka ga mafi yawanci duk wata kofa da suka bude wacce ba ta shari'a ba wajen girmama manzo Allah sallallahu sai ka samu shehunan su a wurin. Kuma kusan dukkan cikin matsaloli tun daga kan matsalar at-tawassul bi zatin nabi, su ma suka ce a yi tawassuli da zatin shehunan su. Haka shehu Ibrahim ya kawo a cikin Jawahirul Rasail. Zuwa matsalar manzo Allah sallallahu ya ga Allah da kurkur gidansa, haka shehu ya tabbatar cewa wali ma zai gani a cikin kashful ilbasi ko albasi. Haka zaka ga duk abin da suke tabbatar wa manzo Allah babi wanda yake ba na shari'a ba, to kana lekawa inda za a kai gaya din shine su tabbatar wa shehunan su. Saboda haka wannan ma kira ne zuwa ga ƴan uwa awam, cewa su gane cewa fa girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ta girmama shi. Baka da bukatar ka kawo wani abu wanda yake ba na shari'a ba wajen ka girmama manzo Allah. Kuma duk sanda zaka yi haka, idan da zaka kalli abin kallo na basira, zaka ga kana kaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa su gane, sabon manzo Allah sun girmama manzo Allah, an girmama manzo Allah a gaban sa. Abinda aka ambata a gaban sa wanda bai saba ma shari'a ba ya tabbatar, kai ma tabbatar masa da shi. Baka da bukatar sai ka je ka shiga wani abu wanda yake ba hurumin shari'a ba wajen ka girmama manzo Allah, musamman idan wannan abun zai bude kofa wasu ba ta gani su ma su so su shiga. Saboda haka wannan ba wai soyayyar manzo Allah bane, a gane soyayyar manzo Allah tana cikin bibiyar sunnansa, kamar yadda shi ma ya faɗa. In kana son manzo Allah bi sunnansa, ba wai ka ji da'awar kana son manzon Allah ba kuma wai ka ce wai ta asil ilaha wa tadharu hubbuhu, kana son Allah kuma kana bayyana sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha muhallin fil qiyas badihu, wannan yayi nisa da qiyasi. Saboda haka duk wanda yake son abin da yake so zai yi masa biyayya ne. Saboda haka ƴan uwa awam, wayanda muke kyautata muku zato, soyayyar manzo Allah ce ta gaskiya a cikin zuciyanku, san zikiri ne a cikin da gaskiya a cikin zuciyanku, akwai irin wanda manzon Allah ya je ka kama. In zikiri kake so je ka irin na manzon Allah. In soyayyar manzon Allah kake yi, manzon Allah ya karantar a cikin sunnoninsa. Hatta abinci wannan an karanto mana yanda manzon Allah ya fi so. In son manzon Allah kake je kai irin nashi mana. In tufafi ne an karantar da mu irin tufafin da ya fi sakawa, je ka saka irin tufafinsa. In zikiri kake so, rayuwar manzo Allah kewaye take daga zikiri, tun daga sanda ya farkon baccin shi har zuwa sanda zai yi bacci, komi nashi zikiri ne. To kar a ruɗe ka da son zikiri, a je a shigar da kai daki a baka wasu abubuwa. Kar garin son zikiri ka je ka yadda wani ya ga manzo Allah bayan shekaru aru ya zo ya bashi zikirin da shi bai yi ba, bai karantar da ƴaƴansa ba, bai karantar da matansa ba, bai karantar da masoyansa ba, bai karantar da sahabbansa ba, kuma ya zo ya karantar da wani. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kada son wani abu na alkhairi ya kai mu zuwa ga mu je mu aikata wani abu wanda yake ba daidai ba. Mala Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara muku juriya da hakuri. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi ya karbi ibadun mu a wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
kuma galiban abin da zai dan daure ma kai game da waɗannan mutanen, galiban abin da zai daure ma kai game da waɗannan mutanen, za mu zo mu yi karatu suna kallon mu suna jin mu, kaga wannan ai ko a gaban Allah ai mun fita, ko a gaban Allah mun fita. Za mu zo mu yi ma bayani, mu buɗe littafi, wani littafin ma yanzu wannan littafin ai na Shehu Tijjani na karanta, in ka ce ƙarya aka yi to shi yayi ba ni ne ba, saboda shi ya faɗi ya ce saboda wani dalili na tunaninka, saboda wata illa da kake gani, ya ce ba ka cewa kaza ya fi kaza falala, shi ya faɗi. Ya ce at-tafdilu amrun ilahi, ya ce la illata wala qiyasa, ba ka qiyasi. Kuma wannan abu da Shehu Tijjani ya faɗi, wallahi da wani ahli sunna ne ya faɗi cewa za su yi makiyin annabi ne, saboda ya hana a fifita ranar litinin da aka haifi manzon Allah akan ranar juma'a, amma da yake shi Shehu Tijjani shi ba makiyin annabi bane, duk da ya hana a fifita ranar litinin akan ranar juma'a ne, shi masoyin annabi ne, shi shafaffe da mai ne. Wallahi da wani ahli sunna ne ya faɗi cikin littafinsa cewa za su yi makiyin annabi ne, ka'idar su kenan. Dan me zai ce ba za a fifita ranar da aka haifi annabi Muhammad akan ranar da aka halicci annabi Adam ba? Sai ce dalili shine annabi Muhammadu ya fi annabi Adam, haka ne wannan ya fi shi, amma Shehu Tijjani ya ce wannan la illata, ba ka cewa haka, ka ce da haka ya fi, ba ka yi. In makiyin annabi ne to shine ai makiyin annabi, ba ni ba, ni karantowa ne, shi ya faɗi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Barka dai. Malam an wuni lafiya? Lafiya kalau, ya wajen ya ibada? Alhamdulillah malam, ya kokari. To alhamdulillah, Allah ya karba, Allah ya sa mu dace. Ka dan samu matsalar network ne. Shi yasa in za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, ba a musulunci haka. Ba a musulunci haka. Ya samu matsalar network, tashi zan yi. In ka bibiya suna nan suna zagi na akwai. In ka bibiya. Amma ga nan ba nan suna gani ba za su kira ba. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.